Masu kallonmu barkamu da sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wani kenan yadda ya bayyana yadda 'yan ta'adda suka tare su har ya sha da ƙyar a harin da aka kai yau Lahadi a hanyar Jibiya. Ku biyo mu domin jin cikakken yadda al'amarin ya faru. Kafin nan ku yi mana subscribe tare kuma da danna muna alamar ƙararrawa don kasancewa da mu a kowane lokaci. A ranar Lahadin nan 'yan ta'adda sun farmaki matafiya a kan hanyar Jibiya ta jihar Katsina, sun halaka mutane 3 kuma sun yi awon gaba da wasu da dama. Wani shaidun da abin ya faru a gaban idonsa wanda ya nemi a sakaya sunansa ya ce maharan sun toshe hanyar suka kwashe mutanen motoci 4. A cewarsa ya ga mutane da dama dauke da raunin harbi lokacin da maharan suka buɗe musu wuta. Ya ce maharan sun buɗe wa wata motar haya ta Katsina State Transport Authority wato KSTA wuta tare da wasu motoci da ke dauke da mutane a kan hanyar. A cewar mutumin, direbar motar bas din mallakin gwamnatin jihar mai lambar rajista KT 140 58KT na ɗaya daga cikin mutum 3 da suka rasa rayukansu a Harin. Shaidun ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun kuma shiga ƙauyen Farun Bala inda suka tattara dabbobi da sauran kayayyaki mallakan mazauna ƙauyen suka yi gaba da su. Mutumin ya ce 'yan bindigan sun tare hanyar Katsina zuwa Jibiya lokacin da suka kawo farmakin bisa tilas motoci suka tsaya, kuma lamarin ya faru ranar kasuwar mako ta Jibiya, ranar da motoci ke amfani da hanyar sosai. Maharan sun tattara mutane da yawa na cikin motoci 4 suka tilasta masu tafiya zuwa cikin daji. Wata majiyar ta ce hanyar Katsina wato Jibiya na da akalla shingen bincike 20 na jami'an tsaro haɗi da kwastam. Ya nuna takaicin yadda ba su yi komi na hana ta'addancin ba. Shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Bashar Maitan ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai har yanzu hukumar 'yan sandar Katsina ba ta ce ufan ba a kan lamarin.